Beat Aquamix Record. Duniya ta yi nisa zangane tafiya ne da sauran guziri. Wani ya samu wani gaya nan a tasha ya ka neman guziri. Karka dubo yau kai dariya ka saka zuciya ba mai guri. Kyautar Allah ba mai gani da sani ta wuce tare-tare. Zanen zabo daga rabu ne lissafi ya koma biyu. Dadin zance bai ba da ni kai furci zance ma iya. Hakuri zan jure rayuwa ta canza na bar dangishi. Fata na kullum in gano labari na baya kusa. To mawaka na shirya iya mai niyya sai ya guziri. Tafiyar nisa zanyo da kai mai niyya karo guziri. Jirgin nan ba a taimako sai Allah in yi maguri. Sai su fata mu kuke gani mun samu to ku yi hakuri. Na saba na yo dogaro sai Allah ya canza salo. Ku kula yo yarda ta rabu na gane kun canza hali. Ashe dai ka zama adali to ka jure sai kai dariya. Kai mai burga dan lokaci ka sa are ba tamkar ka duniya. Domin shi lokaci aboki ba a yi mishi fariya. Ita duniya sai an ba a hankali za a ji daɗin rayuwa. Allahu sarki mai zamani ka tsare ni da masu so su ganna a damuwa. Makiya kullum burin su ganna su ji daɗin rayuwa. Duk mai kira yake baka bani baka canza rayuwa. Na yi dogaro kun rabana shi ke mini bani da damuwa. Ni masoya inda ya har da ku a raina bani da damuwa. Duk masoya na kai da ku Allah ya cire muku kuncin rayuwa. Abdul yaro ne na ku ne ku rike ni